masu gudun hijira suna buƙatar ceton a tausaya masu suma bil'adam ne a tausaya masu suma wallahi mutane ne masu gudun hijira suna buƙatar ceto a tausaya masu suma bil'adam ne a tausaya masu suma wallahi mutane ne masu gudun hijira suna buƙatar ceto a tausaya masu suma bil'adam ne a tausaya masu suma wallahi mutane ne Allahu sarki Allah shi ya halicce su kuma masifar ta sauka gare su ba wanda zai yaye ta sai wanda ya yi su Allahu yau na roƙe ka ka taimake su shugabanni da masu kuɗi ku taimake su dan Allah ku duba halin da ya ishe su ku duba ga yara babu ilimin su kuma ta iyayenmu babu mazajensu ga su suna kuka to a share hawayensu masu gudun hijira suna buƙatar ceto a tausaya masu suma bil'adam ne a tausaya masu suma wallahi mutane ne makarantu nasa a yau sun zama kango ga gidaje nasa a yau sun zama kango asibitoci nasa a yau sun zama kango kasuwanni nasa a yau sun zama kango ga masallatan su a yau sun zama kango coci na nasa a yanzu sun zama kango rayuwa ta su yanzu ta zama kango agaji suke nema waza ya ce da su a tausaya da Allah dan agaji suke nema masu gudun hijira suna buƙatar ceto a tausaya masu suma